Wannan kiɗan sautin dan moɗi ne san bayo zan fiɗa buri. Yan makin ciki sai dai ku mutu. Sabon Usman Inuwa Dutse na gwamna mai halin ayaba. A jigawa dai dan moda ake. Ya ce ƴan san ba sako mana sautin mahasada su fito mu zuba. Masu hasada karma ku bari. Usman mai daɗin tafiya. Yan makin ciki sai dai ku mutu. Ga na dan moɗi kullum mai gajiya. A jigawa dai dan moda ake. Ciyawa da dutse shine za ya iya. Masu hasada karma ku Ya ce bari. dan moɗi zauna daidai. Takunka yayo daidai. Gwamnan jigawa kai dai. Aikinka ya wuce daidai. Kominka na yi daidai. Bacci a nemo kasa. Dan moɗi baya wasa. Ba mai guda mai kasa. Ku tafa wa dan moɗi. Gaba dai. Batirin mu ya caji. Gaba dai. Ba ma bidar canji. Gaba dai. Mun samu adalci. Gaba dai. Mai aiki da inganci. Gaba dai. Shi ba ya lalace. Gaba dai. Komai da sassauci. Gaba dai. Ga malamin gwamna. Gaba dai. Aikinka ya nuna. Gaba dai. Jigawa sai murna.